Da kasancewa da ku a cikin channel namu na Jabiri TV. So channel da muke kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, kuma duka abubuwa da suka shafi ɓangaren Hausa kenan. So duka content ɗinmu za ku ga muna yin su ne cikin yarukanmu na Hausa, wanda kowa yana da damar da zai iya zuwa ya koyi abubuwa da kansa cikin sauƙi ba tare da wahala ba. So a wannan bidiyon kamar yadda kuka gani a title nasa shine za mu yi magana yadda ake saita auto reply. So duk wanda aka ce auto reply ya san me ake nufi da auto reply, musamman waɗanda suke harka ta kasuwanci a Facebook ne ko a WhatsApp ne ko wani makamancin haka. So amma a wannan bidiyon zan yi bayani ne akan yadda ake saita auto reply, misali da kuma tambayoyi ta yadda idan mutum ya tambaye ka wani abu za ka iya saita tambayoyin da kaga an fi tambaye ka a kansa, sannan kuma za ka iya saita option ɗin da mutum zai zaɓa, ko da a ce baka online wannan reply ɗin zai zo masa a lokacin da ya ma magana a Facebook. So misali kana sai da kayayyaki da suka shafi abubuwa haka kamar irin atamfa ko irin ɓangaren mu da suka shafi kwamfutoci, wasu abubuwa haka wayar hannu, haka dai abubuwa masu kyau haka ko na makamancin haka. So a matsayinka na ɗan kasuwa dole kana buƙatar wasu bayanai da za a same ka, wanda ko da a ce baka online wannan bayanan za su fito ta yanda shi wanda ya zo ya yi contacting naka a daidai wannan lokaci ɗin zai same ka cikin sauƙi. So yanzu haka ta ina za mu yi kenan. So a matsayinka na ɗan kasuwa kana buƙatar dole ka sauke wannan application ɗin mai suna Business Suite. So Business ko in ce application ne mai matuƙar amfani ga ɗan kasuwa wanda yake so ya samu, kamar yadda yanzu idan kuka duba za ku yawanci kasuwanci ya koma harkar online. A harkar online za ka ga yanzu mutum yana ko wata ƙasa ma ko yana wani gari haka, yana wani state haka, zai sayi wani abu kuma za a tura masa kayansa su je har hannunsa cikin salama ba tare da wani tsoro ko ɗarɗar ba. So don haka kana buƙatar online yanzu. So a Juwa a Team Skill Tech muna yin abubuwa da suka shafi e-store da kuma blogger website, wanda duka za ku iya amfani da su wajen tallata hajojinku. Sannan kuma idan kana da wayo ma ta harkar website, bayan kana tallata hajarka sannan kuma za ka samu abin da ake cewa AdSense. So AdSense idan suka yi approving website naka ana samun manyan kuɗaɗe sosai. Za ka iya zuwa ka yi bincike akai domin ka ga nawa bloggers ko kuma e-commerce suke samu a lokacin da suke amfani da website kuma ta fuskar amfani da AdSense. So idan kana buƙatar idan kana buƙatar a yi ma design na e-store ta yadda za ka iya uploading kayayyakin da kake sayarwa domin mutane su dinga shiga suna sayan kaya suna yin order, so za ka iya contacting namu a daidai wannan lokaci ko kuma a shafinmu ko kuma a nambar da muka saba sawa a cikin wannan channel tamu. So na farko dole kamar yadda na faɗa kana buƙatar wannan abun ɗin Business Suite ɗin. So bayan ka ɗauko shi kai tsaye idan kana buƙatar contacting ɗinmu za ka iya zuwa Facebook kai sashin wannan page namu Juwa Team Skill Tech. So a nan za ka samu wannan abubuwan, kuma muna da ƙa'idodi domin tantancewa cewa idan akwai yanayin abubuwan da muke amfani da su wajen yin tattaunawa da customers ɗinmu ta yadda idan ka fahimci cewa akwai alama ta cuta, so maza ka garzaya ka an kira ta wannan lambar da muka bada a cikin auto reply na wannan shafin. So da ka yi kira wannan lambar kuma ka gane lambar da za mu sa a cikin wannan auto reply ɗin, matuƙar ka gane ta ka ga ba ita bace a can, so kada ka taɓa tura kuɗinka ko wani a makamancin haka. So ka ɗauki lambar ka kwalo kira, kana kira ka ji ba mu bane ko kuma ka yi tambayoyin da kake ganin su ne ko kuma ba haka ba, kai abin da ya fi sauƙi ma ka ɗauki lambar ka yi magana a WhatsApp. So idan ka yi magana a WhatsApp duk wani abu da kake buƙata ka tambaya da zai tabbatar ma da mu ne kai tsaye ka yi a cikin WhatsApp ta wannan lamba ɗin, insha Allahu za ka fahimci cewa mu ɗin ne ba kuma wani ne wanda daban da yake so ya cuce ka ba. So abin da za mu yi bayani a kansa shine yadda ake saita auto reply. Idan muka zo za mu taɓa wajen da aka ce inbox ɗin nan, bayan mun danna wajen da aka ce inbox za mu zo mu taɓa wannan layuka guda uku nan kamar haka. So bayan mun taɓa sai mu zo mu taɓa wajen da aka ce automation ɗin nan. So bayan mun shiga automations, so nan akwai abubuwa kamar haka, akwai instant reply, sannan akwai away message, sannan frequently asked question. Shine kamar yadda na ce muku idan akwai tambayoyin da kaga mutane sun fi yi ma a kansu, za ka iya sa question ɗin sannan kuma ka bada option ɗin da mutane za su amsa wannan abin da kake so ka yi. Sannan follow up message. So abin da ya fi kyau dai ka saita su ne waɗannan guda biyun, idan ta kama za ka sa na uku na, amma muna aiki ne da iya waɗannan guda biyun. So idan muka zo instantly reply ɗin nan, mutum idan ya ma message shine aka ce message ɗinka na farko kenan, someone send you message for the first time kenan ko farkon lokacin da mutum zai ma magana a Facebook ɗinka, to shine za a tura masa abin da ka rubuta anan. Akwai alama ta alƙalami, za ka ɗauka ka taɓa wajen sai ka editing ka sa abin da kake so. So ku ɗauki wannan number directly ku duba ta sosai
idan kuka ga lambar da take wannan abun ta saba da lambar da aka buɗe da wani shafi da shi, to ba lambar mu bane. Kawai idan kana buƙata ma ka tabbatar da mu ne, ka ɗauki wannan lambar ka yi magana a WhatsApp kai tsaye, za a tabbatar ma da mu ɗin ne da kuma wasu abubuwa masu muhimmanci da za a baka su domin ka tabbatar da cewa ba mu bane, ba wasu ne daban suke so su damfare ka ba. Ina wannan bayani ne saboda a daidai wannan lokacin da nake wannan bidiyon, mutane suna amfani da social media, suna buɗe shafuka da sunan waɗansu kuma suna damfarar mutane. So wannan kenan. So na biyu kuma shine away message. A lokacin da baka online, mutane da yawa sukan iya zuwa su yi ma message. So za ku ga duka message ɗin ɗaya ne, to amma ka tabbatar lambar dai da kake gani lambar ita ce wannan. So sai a lura sosai. So shi wannan idan baka online aka yi ma magana, to kai tsaye zai tura masa wannan saƙon. A ciki za ku ga akwai bayanin abubuwan da muke yi. Gashi nan na ɗan yi dropping ɗin waɗansu. Kun gan su ɗin? So za ka iya zuwa ka ɗauka. Sannan abu na farko nan da za mu duba shi nan shine time zone. Misali ya danganta da ƙasar da kake. Ni yanzu da yake ina Najeriya ne, kun ga ya sa African Standard Time. So idan ba a Najeriya kake ba, za ka iya shiga nan sai ka yi editing. So kawai shi kenan za ka canza ka sami yadda kake so. So shi kuma wannan da na ce frequently asked question ɗin nan. Misali mutane suna yawan yi ma tambaya. So a nan za ka zo ka sa question ɗin, bara na shiga ku gani. Bayan ka sa question ɗin a daidai nan wajen, so sai ka zo nan kuma ka sa option ɗin. So za ka ga akwai option da yawa da suke baka dama ka yi attaching nasa. Akwai option na farko, akwai option na biyu, button kenan. Misali idan matsalar ka kaza ce, to ka danna waje kaza. So a nan za ka ga ka saita abubuwan duk wanda ya ma magana ko da baka online. So ni bana amfani da wannan, kai tsaye ma na yi deletion nasa. So wannan kenan. So wannan shine yadda zaka saita auto reply. So idan kuma kuna bukata a gaba, za mu saita kuma a WhatsApp, ta yanda zai zama kamar bot ne a WhatsApp. Duk wani abu da ka tambaye shi directly zai baka amsa daidai da abin da aka bashi umarni ya bada. So mu kasance da ku a cikin channel ɗin a wani bidiyo. Zan sa muku link na shafin mu a description na wannan bidiyo da kuma lambar mu domin tuntuɓar mu a lokacin da kake buƙatar wani aiki.